barkanmu da warhaka. Ina tsoron da mutu ban aurar da 'ya'yana ba. Fargabata shine babu abin da na bari, babu abin da mallaka face gona ta guda ɗaya. Wannan magana ta fito ne daga bakin Shugaban Muhammadu Buhari. To kar ka manta a ƙarshe, ko kuma ce a farko ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Shugaban Muhammadu Buhari ya yi wannan furucin. Ya ce, ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. A zuwa yanzu, Shugaban Muhammadu Buhari ya ci gaba da cewa idan ya mutu bai aurar da 'ya'yansa ba, ya san abincin da za su ci ma zai iya gagarar su, saboda babu abin da na mallaka face gidan gona ta, saboda ni ba na sata, ba kuma na bari a yi sata. A gwamnati na, wannan na tsaya ma. Shugaban ya faɗi haka ne a tattaunawarsa da yi a kafofin yaɗa labarai na ƙasar London, a inda ya bayyana wannan al'amari. Amma wasu kuma suna ganin cewar Baba Buhari ya zai ce ya sauke nauyinsa, kuma ya zai ce babban matsalarsa shine ya aurar da 'ya'yansa gaba ɗaya. Wasu suna ganin cewar wannan kalaman ba su dace ba. Ya kamata ya ce babban matsalarsa yaya za a yi Najeriya ta samu mafita. Me ra'ayinka a wannan kalaman na Buhari da yake cewa burinsa ya aurar da 'ya'yansa dama gaba ɗaya kafin ya mutu, saboda kar su rasa abin da za su ci. To Allah ya samu dace. Kar ka manta ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu. Domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwar tura maka videos masu muhimmanci irin wannan. Muna godiya.